Audio Abdul ne Istem zamani Abdul Sibi on the beat. Ku zo mu je tattakin 40 domin tunawa da me wahalar da sun kashe alibaitin nabina. Da me wahalar da sun kashe alibaitin nabina. ya laitana kunna ma'akum na jiye kuwarka kayo ta ne Karbala sanda babu mataimakanka ba Abul Fadal ba Ali Akbar waza ya jika amma a yanzu mun amsa izuwa gare ka Imam Husaina. Karbala ta ɗimauta imam da kayo shahada suka ɗaura Zainab da Ali da suka isi saranda da 'yan ƙananan yaran ka cikar mawadda kishi da yunwa ga zafi na sahar suka ja su a rana. Ku zo mu je tattakin 40 domin tunawa da me wahalar da sun kashe alibaitin nabina. Mun fito tattaki Zainaba mun tuna ku na tafiyar da kuka yi a ƙasa da aka ja ku daga Karbala har da Mashkadan can ne suka kai ku. Ratse su kai ba ta hanya ba domin azabtar da ahlin nabina. Na tattakin nan don mutuna ne na wahalar tafiyar da suka yi uwa magane jinin ma'aiki mu ɗabbaka lamarin su wajibi ne. Lamarin ahalin bai bashi a kaɗai har da ahalin sunna. Zo mu je tattakin 40 domin tunawa da me wahalar da sun kashe alibaitin nabina. Cikar musulmi kaunar kakan Imam Husaini maso uwa ya so 'ya'yanta kusa ya kuji ni. Ba mu da bambanci mu da kukan addini ku fito mu jajanta wa manzo masa'ib din Imam Husaina. Har ka janye akan lamarin mai baruwanka lamarin na 'yan shi'a ne wai su je su koka. Mun tabbata ba ga ƙaunar manzo babu shakka don koma aiki yayi kuka kan kisan Imamu Husaina. Zo mu je tattakin 40 domin tunawa da me wahalar da sun kashe alibaitin nabina. Ya imam ka shaida mun koka kisanka mun yi 40 tattaki zuwa gare ka da'iman za mu koka sannan za mu taka ruhi wa dammi fidaka aba Abdullahi Imam Husaina. Zo mu je tattakin 40 domin tunawa da me wahalar da sun kashe alibaitin nabina.